Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili namu na muhawara. Filin muhawara mai taken zancen ƙasa. Kamar yadda kuka sani lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa domin tattaunawa da su akan al'amuran rayuwar ƙasar mu Niger biyo bayan juyin mulki na shekara ta bara da ta wuce 2023 a ranar 26 ga watan Yuli. Dangance da haka a wannan safiya ta yau za mu tattaunawa ne da waɗannan malamai da muka gayyato cewa da Muhammad Kabir Suleiman wanda yake shine jagoran haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Synergy. Sannan muna tare da malam Magashi Yakuba na wato ƙungiyar farar hula ta haɗin gwiwa Alliance shi ma na masu wato kishin ƙasa da ake kira APP. Muna tare da Madam Aji Fatumata shugabar kungiyar nan ta ɗiya mata da ke ƙoƙarin wato tabbatar da cikakken 'yanci ga ƙasar mu Nijar da ake ma suna MEFPSP. Muna tare da Malam Isa Umaru shi kuma shugaban kungiyar matasa ne da ke fafatakar ceton ƙasa da ake kira AJDP. Tare da waɗannan malamai za mu tattaunawa akan wani sabon take ko kuma sabuwar yekuwa da ƙungiyoyin fararen hula na Nijar gabaki ɗaya suka kirkiro a kwanan nan. Wannan yekuwar ta mai da hankali ne akan kokarin wayar da kan 'yan ƙasa akan kiyaye haƙƙin ƙasa a duk inda shike. Kahin ma ka tuna da haƙƙinka to ka tabbatar da haƙƙin ƙasa ya heta tukuna an kare shi sannan kai ma ka nemi naka. Shine a turance ake kira le Niger d'abord, kenan a sa Niger gaba kahin a soma wani abu. Duk wani lissahi da za ka yi to ya zamanto na Niger shine gaba sannan kai naka ya zo. Wannan sabon take a kan shi ne kungiyoyin horar hula na Nijar baki daya suka hada karfi da karfe za su shiga lungu da sako domin wayar da kan 'yan kasa saboda a samu goyon bayan kowa da kowa a cikin wannan sabuwar tahiya. Dangance da haka muna fata Allah madaukakin sarki zai muna jagora domin tattaunawa akan wannan sabon tsari mu ji menene dalilin da yasa aka kirkiro da shi, wace manufa gare shi, wani irin amfani za a iya samu, sannan kuma ta yaya 'yan ƙasa za su iya rungumar shi gadan-gadan saboda a samu a gudu tare a tsira tare. Malamai assalamu alaikum. To madalla malam Muhammad Kabir mu soma da kai, muna so kai muna bayani akan menene hasashen da kuka yi kuka ga ya dace a ce an yi wannan tsari, an yi wannan yekuwar kuma a tashi a je wajen 'yan ƙasa a sanar da su manufarta da unhwaninta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Bizo ina maka godiya da ka gayyace mu domin mu yi tsokaci bisa wannan maudu'i mai muhimmanci. Kan in shiga cikin ba da fassaran amsar tambayar taka ya kamata in lissafa ma abubuwan dalilan da suka sa muka kirkiro wannan yekuwa. Na farko dai Niger tun lokacin da muka samu incin kanmu shekara 1960 ba mu taɓa samun incin kanmu na gaske ba in ba shekaran jiya ba 26 ga watan juye na shekara 2023. Samun kan da muka yi kuma ba samun kai bane da aka yi irin na da. Samun kai ne na juyin juye hali da ke so ya canza duk gurɓatattar tahiya ta da domin a shimfiɗa tahiya mai kyau wanda zai sa ƙasarmu ta bunƙasa mu ma yanda da muke kwaɗayin kama da waɗansu ƙasashe. Ƙasarmu ta Niger da arzikin da Allah ya bamu da darajar da Allah ya bamu da al'adun da Allah ya bamu masu daraja ya zama mu ma ƙasarmu ta zama abun a zo a gani, abun sha'awa wanda ƙasashen waje da saura za su zo kuma za su zo mu ma mu ci alfanin wannan abun. To sanadiyar wannan sai muke fuskantar baki mai ake cewa suka da kishi daga waɗansu mutane na ƙasashe na kewaye da kuma waɗanda suka saba muna yin mulkin mallaka da satan arzikinmu kamar ƙasar Faransa, kamar ƙasar Amurka, kuma da karnan farautarsu kamar irin su Benin da sauran ƙasashe waɗanda su tun da aka kafa Niger dukiyar Niger ne suke sata suna sama da faɗi ta shi tare da haɗin kan waɗansu 'yan Niger da ba su kishin ƙasa. To sai muka ga tun da aka yi juyin mulkin gade tsakaninmu ne mu 'yan Niger. Ba Niger ba ta tashi ta yi Benin ta yi juyin mulki ko ta yi Faransa ta yi juyin mulki. 'Yan Niger ne suka ma 'yan Niger juyin mulki domin kawo gyaran huska. Amma wai abun ban takaici
sai muka ga wai har ƙasar Faransa da sauran ƙasashen waje su ne wai abun ya ma ciwo. Mu da muke 'yan Niger kin mun huto kowa ya gani a Place de la Concertation, a Escadrille, a jahohi gaba daya da ma sauran kasashe inda adda kai al'ummar Niger, kowa ya huto ya yi farin ciki, ya yi murna da wannan juyin mulki da wannan juyin hali da aka kawo. To sanadiyar wannan sai ya zama aka sa muna bala'i iri-iri, kuma har yanzu ana nema a sa takunkumi, kowa ya gani, har magani na likita aka hana da kuɗin mu ha, ba wai bara ba muke, da kuɗin mu aka hana a saida muna. Aka ga wai har cewa aka za a zo a yaƙe mu. Ka ba ka gani. Waɗannan duka bayanai ne da muka san su. Waɗannan duk bayanai ne, aka ce waiwaye a don tahiya. Na'am. Dole sai an waiwaya domin a san menene dalilin da yasa yau muke cikin wannan. Kaga waɗannan abubuwan da kake cewa an san su. Shekaran jiya man fetur namu ne na 'yan Nijar da Allah ya bamu. In ma laihi ne Allah ne ya sa muna wannan laihin, balle ma ba laihi ba ne, arziki ne. Muka ce fetur kinmu zan mu sa su ma 'yan Benin su ci moriyar wannan, za ta bututu zai tsallaka Benin ya tahi ya shiga cikin teku a saida. Amma abun ban haushi shine wai sai shugaban Benin yake nan yana ta wani zabure-zabure, saboda shi ne ma yake yau kasashenmu da ke nan suna so su kwace incin kansu. Ba ma kasashenmu, tunda kasan da ana cewa zancen kasa sai dan kasa ko, yanzu ba zancen kasa guda bane, zancen kasa uku ne, saboda da mu da Burkina da Mali ne. Sai suke nema shi sai ya mai da kanshi kawai yau karen farauta na Faransa. Kwanaki kaga har 'yan kasanmu da suka je can wurin su sa ido bisa su ga feturkinmu da ake sawa cikin jirgin ruwa, ka ashe a sace litir guda ɗaya namu. Da suka je can sai ya kama su, ya kulle su, ya musu kamin 'yan ta'adda, 'yan kudan bakin wake. Kenan kaga wa'annan bala'o'i iri-iri ne da ake nan gayi. Abu na biyu, yau akwai munafikan cikin gida waɗanda da suke rike da luddan, suna sata, suna abubuwan da suka ga dama. Yanzu kuma tahiya ta canza, an ce ɗan ƙasa shi za a ba haƙin shi. Waɗannan su ne suke nan suna watsa miyagun labarai. Ka diba wa ɗan ƙasa ke cutar ƙasar shi saboda shi ya rasa kamishin da ya zaman samu ta hanyar haram. To waɗannan kaga sun zo sun ce wai kuɗin shinkafa ya yi tsada. An san ko tsadar rayuwa ma 'yan kasuwanmu akwai da yawa da basu kishin ƙasa, saboda cikin azumi ho musulmi muke, a ce a rage kuɗin abu a samu lada sai kaga ɗan kasuwa ya kiya. To mun san da akwai 'yan kasuwa 'yan siyasa waɗanda so suka yunwa ta kashe mutane domin a kifar da gwamnati, shine manufarsu, ko kuma a buɗe iyaka da Benin domin tashin hankali da 'yan ta'addan Horansa da na Benin da kenan su zo su tozarta muna, saboda mulkin ga na juyin hali wanda ke so ya hidda ƙasanmu daga cikin sayan abinci daga ƙetare, daga cikin amfani da kuɗin ga na sefa wanda ake kera ta a ƙasar Faransa, wanda ke so ya sa sojojinmu su kare lafiyarmu, su kula da tsaronmu. A gurguje wannan tahiyar kana ji, wannan tahiyar da ake so a yi shine wa'annan munafikan na cikin gida yau suke so su taɓarɓarar da shi, a yi kifar da gwamnati, saboda su 'yan siyasan da suka saba sama da faɗi turawa na kama musu a maido su mulki a cuci 'yan ƙasa. To 'yan ƙasa sun gane, saboda shine mu kun muka ce yanzu duk tahiyar da muke tsakanin ni da kai, tsakanin ni da shi, ba a rasa saɓani, amma in zancen ƙasa ya zo, duk saɓanin da addakwai na tsakanin mutum da mutum ya kamata a yada shi a bola, a zo a sa ƙasa gaba, saboda duk ƙasashen duniya da kake gani waɗanda yau suka kai matsayin bunƙasa sai da suka yi haɗin kai suka sa ƙasa gaba. Za ka ga kai yanzu misali zan baka 'yan Cana, in kana neman manyan masu ba da cin hanci a duniya 'yan Cana ne, amma in kana neman waɗanda ba su yarda a ba su cin hanci 'yan Cana ne. Dan Cana yau in kana so ya baka gida na zinariya domin ya samu abin da yake so gare ka, zai baka, amma kai ka zo ka kawo mishi gari na zinariya domin ya cuci kasar shi, ya gwammace ya dauki takobi ya kashe kanshi har yake zuwa ya sai da kasar shi. To masha Allah, mun gode Malam Magaji Yakubu. A bangaren ko akwai wasu dalilai waɗanda kuke ganin su ne suka ba da dama, ko kuma akan su ne kuka dogara domin wato kirkiro da wannan sabuwar yekuwa ko kamfe? Salamu alaikum, muna lahiya. Ok, lalle wagga tambaya taka tana da ma'ana. Wagga seul le Niger compte, ni a gani na haƙida ce. Haƙida ce wadda ta gama duk ƙungiyoyi na farar hula wanda ya zamanto za su ce su yau ba ni da
ni ba bahaushe bane, ni ba bazabarme bane, ni ba bahilace bane, ni dai dan Niger ne. Ni kuma ba dan president bane, ni ba dan minister bane, ni dukiyar Niger, dan Niger. Constitution din mu ta kwatanta ta ce dukiyar kasa sai sakare ko. To ya kyautu ya zamanto an ce yau dukiyar kasa ta Niger ba wani dan siyasa ba zai zo ya hau yayi abin da ya ga dama da dukiyar kasa, yayi tabargaza shi dan shi jikokin shi ya zamanto shine a'a mu abin da muke so a yau ya zamanto koma tana yiwa bayan mu ya zamanto ana iya mai da mulki ga farar hula mai sai ya zamanto an gyara ta, kowa ya san in ya taba dukiyar kasa ya san inda za shi. Ka gane ko? Kuma duk abin da ya shahi dukiyar nan ta kasa ya kyauti ya zamanto a ce an raba ta yanda duk ɗan kasa zai zama wani abu zai same ta. Kai bayyayuwa yau 'yan kasa su je su yi karatu, 'yan kasa su nemi ilimi, 'yan kasa su ne ka zo ka ɗauki ɗanka, ka zo ka ɗauki jikanka, ka zo ka ɗauki wani a'a wannan ba Nijar bace, gidanku ne. Mu ba harkar gida ba muke, inda harkar gida muke ba yau bane da mun zama wani abu ko kuma mun lalace. Kenan duk ɗan ƙasa yau idan ya sa ƙasarsa a gaba ya yi ɗiyauci ya ce ni na yi ƙarhin lalata kaina bisa kan abu kaɗan. Ai me ya ɓata demokradiyya ɗin ba wannan ba ne? Rashawa, cin hanci da rashawa, banzanta kayan ƙasa, kwaɗai da zalunci ya samu. Yau kadiba ka gani fa mu 'yan horar hula ne, yau kadiba ka ga mu muka yi kwamba wannan, mu muka yi gogormaya ta conference national, mu muka so demokarasi, kuma yau muka ce demokaradiyya Allah wadanta, tunda mutanen da muka ɗauka muka sa ba su kwalliya ba ta biya kudin sabili ba ko. To wallahi Allah haka nan ne, saboda menene aka yi shi, saboda dukiyar kasa ta sha wuya, saboda mutum za ka gan shi bai ko dala a cikin minti 5 minti 10 'yan shekaru kaɗan sai ka je mutumin nan mai miliyar ne, mai menene, kuma ba ilimin, kuma ita kasa tana nan ba ko dala, kuma kasa ba yana yiwa. To wallahi Allah Niger kadai za a sa a gaba in ana so mu ci gaba. Kasashen duniya da yawa an yi mulkin su, an ba su inci, sun yi aiki da incin su, kana ji ko? Kuma bai yiwa ya zamanto yau mu an yi mulkin mu an ce inci an ba mu tun 1960, kuma har yanzu kai bature daga can wurin kai za ka yi president, kai za ka yi prime minister, kai in ba amma ba a ture ka ko. To bisa kan wannan muka ce sol da Niger kwanto, wannan mutanen da suke mulki idan Allah ya yarda za su shurare mu, za mu shurare su, za a gama ƙarhi da ƙarhi yanda ake faɗi, mu tahiyar da harkokin da suka shahi ƙasan Niger. Idan haraka ce wadda ta shahe ni banza ne, mai abin da zan bari ɗana ya ci, ɗan Niger ya ci, shi ne mahimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Ko gobe kalka ga kanka, kalka ga ɗan uwanka, a'a diba ƙasa gaba ɗaya ba. Ni guri na kenan a cikin rayuwata yau da nake kwamba da nake, ba nau ba nake na ƙasa nake. To masha Allah madam Aji, ga alama ita wannan yaukuwar dalilan da suka sa aka kira ta suna da yawa idan muka yi la'akari da yadda shi Muhammad Kabir da kuma magaji suka faɗa, kuma na tabbatar kuma wajen ku akwai waɗansu dalilan waɗanda kuke ganin cewa suna iya ƙarfafa wannan tahiyar ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Ina ma duka daukacin masu kallon Tele Sahel barka da warhaka, sannan kuma ina musu barka da sallah, da fatan duka 'yan Nijar sun yi sallah lafiya. Wannan gungu da ake ba takamaimai wani sabon gungu bane na 'yan farar fula aka kirkiro, ba kirkiron sabon kungiya ce aka yi babba a ce za a hada kowanne, tunda kowanne yawanci duka akwai gungu na 'yan fara fula da aka hada. Wannan wata fasaha ce ta bayan an yi lissahin cewa ana da a rarrabe gururrukan da muke sa mutum ma zai wuya a cimai. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe
mutum ma guri sai ya zamanto kowanne ya maida wata fada ko wani guri da yake da shi na daban ko wata manufa da yake da shi ta daban ya maida shi gefe ko wata fada da ke tsakanin shi da wani an zo an zauna tare a yi aiki tare a sa Nijar gaba domin akwai gurruka da yawa da ake so a cimma cikin tsarin sabon tsari wannan da aka shimfiɗa. Abin da ya sa aka ce za a zo a yi wannan tsarin menene akwai matsaloli sosai sannan kuma akwai waɗanda suke hure mutane kunne. Matsalolin su ne mi akwai mutane ta ƙarƙashin ƙasa za mu ce musu ta bayan ƙasa ta ko cikin ƙasa da suke ƙoƙari su zo su kawo duk wata abin da an matsala su sa cikin 'yan Nijar kuma sun fi taba su ta inda suka san suke jin zafi. Su gurɓata al'amarin. Misali in baku misali ta hanyar abinci suka shigo ta nan a yi matsi a rufe hanyoyi a matse mutane matsi suna cikin shi mutane ba su fitowa suna kuka don saboda wannan tafiyar sun yarda da ita kuma sun san mai kyau ce amma ana matsi sosai don mutane su kasa haƙuri. Kenan tsadar da ganga aka yi ba da ganga ne ai ba abu wani bane sun san yanda za su yi zama dan ƙasa bai iya haƙuri an yi ta wuta mutane har dattijo ya ce shekara da shekaru ana da an yi aiki da can baya da lamftar shi an yi aiki da lamfa a petrol wannan fitilla ta petrol me yasa ba a koma can ina ruwan mu da wuta an ga an haƙura ba wanda yake wuta yana kukan wuta har lokacin da ya kai aka samu samun sauki a cikin lamarin yanzu ta abinci ake nan ana bi a matsa ma dan Niger dan saboda in tsada ta mai yawa sosai zai fita bayan milkin wannan. Zancen da aka ta yada cikin gurb na WhatsApp da duka manufa shi ne kenan mun kwanta ba mu ce ba komai mu ma mun zama complice kamar mu ma da tare da sa hannu in aka yi shiru abin ba na shiru ba ne don su wanda suke da gurin su ka mana targada a cikin wannan tahiya ba kwana ba suke yi ci gaba suke yi da yakar mu ta hanyar da suka san suna iya yi. Mu kuma 'yan mu sun yi abin da ake cewa suna ci gaba da haƙuri resilience wannan suna haƙuri da lamarin a ciki sun jure ana so su ci gaba da yi amma in kana ganin mutum yana cikin matsala wanda kai ka fi shi samun fa'inta kai da kake iya zuwa wajen magabata ku yi magana da su ka shurare su sai ka zo ka dawo wajen su ka katanta musu suna buƙatar a kwatanta musu da su ci gaba da yin haƙuri don wannan tafiyar mai kyau ce in aka ce aka maida mu baya su yanzu gurin su suna so su maida hannun agogo baya sun zaɓi lokaci na yanzu da ake za a fara damana suka ce lokaci ne mai mahimmanci don su don ko a kawo mana jirage a fafatata ki kasanmu ko kuma a kawo wanda za ya juye mulki ya sauke muna general Shani a kawo na yau tashi hankalin na mine ne alaji ba na komai bane suke kawo shi ba dan komai ba dan saboda wanda bai da kwanciyar hankali SQ yana tana da abin da ya saura to shi yasa kwanciyar hankalin shine muhimmanci abu mai muhimmanci shi yasa suna son ya kamata a wayar da kai a yaƙi wannan manufar ta su ce ga lokaci sun zaba na lokacin damana su zo su yaƙe mu suna da guri biyu ko su sabke milki ko kuma su kawo su samu ta hanyar wata fada da zamu yi ko benin su zo su same mu su zo su yaƙe mu kenan su wane ne za su kawo su za su zamo katanga tsakanin su da mu magabatan mu dan su kansu suna buƙatan mu muka ce mun yarda da su 'yan ƙasa gaba ɗaya sun yarda aka yi tsayin daka a eskadiri aka ce in kana so ka cimma general Sani da shi da ekipi din shi sai ka kare da 'yan kasa duka to shine yanzu kuma aka sake tadowa suna da gurin su kawo sauyi akan shi ko su cimma gurin su mu kuma 'yan kasa muka ce to bari mu tashi tunda in ana so tahiya ta yi kyau sai an samu jagorori an kungiyoyi suka shiga gaba sai su kira 'yan kasa su ce ku zo mu je mutanen wannan dan mu samu mu yaƙe su sai mun tashi mun yi tsayin daka dan alhaji yanzu a zancen a hudda mana general Sani bai ma taso ba dan wannan ba a bukatar shi kuma babban ci baya ne ba bauta ba ina ji akwai abin da ya fi bauta mutanen nan a yanzu in suka sake samun waccan dama da ta kubuce musu da suke dama ina ji kai ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to shi yasa gara kowa ya tashi ya farga ya san wannan ba mu zo kwanta ba yanzu a jiya da dare na ga bidiyo kin da take yawo ta sun kawo sojojinsu a frontier kin Mali
sun aje a wani gari da ake ce ma Korogo su Faransai army Faransai sun zo cikin kusan abin nan Abidjan Côte d'Ivoire Mali suke so da Senegal da Burkina Faso mi suke so su kewaye mu su ba su iya rayuwa sai da mu kuma wannan milkin da suke yi namu na mutum da kayanka kuma wani shi yake da shi suna nema don ƴaƴansu da jikokinsu mu kuma mu ci gaba da wahala wannan abun ba za a sake koma baya ba insha Allah a wannan kuma ba zai haba abin ya isa haka nan tunda ba su yi mu zama abin nan mutane ba a duniyan nan duka Allah mutane ya yi mu gaba daya sannan kuma ba su yi mu daraja ba in ma ana bincika daraja musulmi ya fi su daraja dan a cikin abun nan alkur'ani ana zancen shi dai wannan yahudu wa nasara in dai ba dan saboda yana da amfani ba Allah da tuni ya shahe shi kenan mun san da mun fi su daraja kuma insha Allah in mu roki Allah kuma zai karba da Allah insha Allah. Malam Idi me zaka kara cikin bayanin waɗannan dalilai da kuma wato manufar ita wannan yekuwa da za a kaddamar gobe Allah ya kai mu. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kahin nake shiga bayani yanda duka yan uwana suka yi to ina ma Allah godiya mai komi mai kowa da ya gwada mana wannan rana kuma da ya kama wurin wannan hallara da mu ba da bayanai kamar yadda kuke ba musu kuma muna ma talabijin wannan na ƙasa godiya da ya ba mu wannan hwama ta mu zo mu tattauna bisa tahiya ta ƙasa to shi abu na harin wanda ya kamata a yi ya kamata a komo a baya a ba da tarihi in aka dan ba da tarihin abu aka gane shi sa'an nan za a san me yasa kuma menene dalili kuma me za a yi amma dai kuma duk abubuwan da za a in tarihin nema in komi sai ya zamanto cewa an yi zancen ƙasa dai ne ake hakkin ƙasa shi za a fara da shi to yanzu zan shiga cikin dalilan da nace na tarihi ina nihin tun da ake cewa tun a ne wasan da aka ba da incin ƙasar Nijar mu a wurin gani muke wannan ba inci bane dodon bango ne dodon bango ne ba inci bane aka bada wannan shi tarihi ne mai zurfi tarihi kuma wanda muke son mu bada kamar kun san nan zuwa wata guda wannan juyin mulkin da aka yi mai albarka zai cika shekara guda haka ne to sai mu gani wannan shekara menene muka samu a cikin shi sa'annan ne za mu shiga mu bada bayanai wanda suka sa har muka fito da irin wannan sabon tsari da ake cewa to shine a shekara guda muka gani har ya kai inda wannan wanda ya baka incin da ake kira inci hakka kai inda kana iya ma da hannu ka ce mai kai malam ka koma gidanka ya tattara kayan shi ya tahi to shi yasa muka ce kun ga yana cikin na daya magana ta biyu ita ce tsaro kowa ya sani da a ƙasar nan ta Nijar kai ko akuya ka ɗarma ma jika biyar heta yawo ba mu san wannan ba in ka ji an ce ma dan adam dan Nijar ya zan babu sai ka ji ana cewa wani malati ya kashe shi ko sun yi aksida sai aka waye gari sai muke ga yan uwan mu har zuwa 100-150 duk gasa a kwanci a rana guda to kaga cikin irin wannan abubuwa ya samu muka ce to in muka zama na ina ga za mu koma kamar ana sai da mutane a ƙasar Nijar kwarai kwa to irin dalilan ne yasa yanzu horaren hula aka gane sai muka ce to da cewa duk wani kamar irin wani zance da ake da wani bangare da bangare duka ya kamata kowa ya komo a yi tsintsiya madar minki guda saboda in aka yi tsintsiya madar minki guda sa'an nan ne za mu iya yin wannan yakin na incin kanmu da kanmu na mu nemi inci kamar naji dazu ita madam aji ta yi zancen matsalolin da akwai na bangare cikin kungiyoyin kai ma ka zancen kamar kenan cikin kungiyoyin hura akwai waɗanda ana tumka suna warware ne koya ne al'amari to shi ba zan hutu in ce maka ga kungiya tana haka amma mu abin da muke nihi kamar in kuka ɗauka ai yanzu akwai wasu ƙarahi da suke a waje suke nan su suke cuta mana a Nijar kuma akwai wasu ƙarahi da suke a cikin gida su ma suke nan suke cuta mana to shi yasa akwai wasu kuma bangare irin na 'yan siyasa da suke samun wasu 'yan hararen hula wanda suna hararen hula ne mai amman kanin su ba harar hula ne akwai da irin wannan kungiyoyi sai kaga ana ta ce ko kuce to alhamdulillah yanzu dai tunda dai bayan wannan juyin mulkin kowace irin hula gare ka ta koma hular sojawa alhamdulillah a yanzu mun yi tsintsiya madar minki guda a gaba daya shi dai incin Nijar ne ake nema Allah ya tabbatar mana amin malam Muhammad Kabir yanzu kasancewar an riga an fahimci manufa alƙiblar da an kasa shine kowane ɗan ƙasar Nijar
ya kudurci a zuciyar shi cewa da Niger ita ce uwa kuma haƙƙin da ya kamata a kare kahin shi kare nashi. To amma wani irin tsari kuka yi, waɗanne irin ayyuka ne kuke ganin cewa za a kama gadan-gadan saboda cimma wannan manufa? Kan ayyukan da ya kamata a yi, kan a yi zancen ayyuka ya kamata mutum ya san matsalolin da ke fuskantar shi dangance ga wannan. Sai kamar yanzu ka ɗauki ɗan talaka aka ce mishi ya yi karatu, aka sa shi aka bashi komi na ya yi karatun, in ya yi karatun nan zai huta cikin matsala. Kenan in ya tsaya ya diba cikin matsalolin da yake ciki, kuma ya diba in ya huta cikin wannan matsalolin wani alheri zai samu, to wannan abun zai sa ya ƙara kuzari ya yi aiki. Kaga dai na farko mun ce ma Amurkawa su tattara ya nasu bar mu na ƙasar mu. Sun ce sai nan zuwa da watan September za su ƙare kwashe 'yan kolin su tahiyar su. Mun sa musu ido muna kallon su, kan mutane su yi tsammanin wai kokuwar ta ƙare. A'a, saboda wataran su Amurka abin da suke so sai a ce Amurka ba sun ce za su taya su ba, ai taya su za su yi. A'a, muna nan muna kallon su. In suka yi leti na awa ɗaya, abin da ya sa ma muka yarda ma waya har 15 ga watan September, saboda mun yarda da hukumominmu na soji ne. Magana babba in yi magana yarda kake, in dai babban latijo ne, saboda yanzu dai gwamnati muna da latijawa. Na biyu, in ka diba a yau kokuwa na harko da su waɗannan makiyar ƙasarmu suke nan gayi, suna nan suna sa shakku a cikin kanun mutane. Sai ka ji an ce kai shugaban na anya ina so a yau sanadiyar wannan muhawaran wannan shakku da 'yan ƙasa ke da akan su soke ta. Shugaban ƙasan Gine na farko Ahmed Sekou Toure ya ce duk wanda ka gani, kuma magana da Sekou Toure maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga turawa suna yaba shi suna mishi taɓi, to maƙiyinku ne, ya cuci ƙasar shi. Duk wanda kaga turawa suna suka, to masoyinku ne. Sekou Toure ya ce ran da za ku ga turawa sun fara mini taɓi suna yaba ni, to ka ku yarda da ni saboda ni ma na cuce ku. To musulunci caye ka ku yarda da Yahuda da Nasara. Yahuda da Nasara wai ba ana zancen fata ba ne, ana zancen waɗannan masu mummunan aƙida ne na turawa, saboda kana da turawa musulmi, kana da Yahudawa musulmi, 'yan Isra'ila musulmi, ka gani. To waɗannan mutanen yau so suke su sa shakku cikin mu, sai ana wa'ansu zantuttuka na CNSP ai kaza, kai akwai wanda zai sa wani ya juyin mulki. Inda CNSP wani suke ma aiki, ba za su kori Faransawa ba, ba za su kori Amerikawa ba, ba za su kori Sediyawo ba. Aka ce in mai magana bai da hankali, mai saurare ya kamata ya hankali. Wannan cece kucen da mutane kenan gayi ba shi bane, a bar shi. Daga yau wannan cece kucen wannan shakkun ba shi bane muke so. A ce tunda ba su yi kaza ba, tunda ba su yi kaza yaro da aka aihe shi ya tashi ya yi tsaye ne, komai a hankali ne. Niger wai ba shekara 13 gaba aka lalata Niger tun 1960 da muka samu incin kanmu ne aka lalata mu da taimako. Kullum sai a ce taimako, kasafin kuɗin mu kashi 60% taimako ne ake bamu. Taimakon nan shi ke sa kullum ana taka mu. Sai NSP da suka zo yau wata 11 suke biyan albashi. Mun ga lokacin AFC, mun ga lokacin bare, mun ga lokacin wanke. Ma'aikata sun sani lokacin nan in aka samu albashi wanga wata, ai hatsalle kake faske adanawa kake, saboda baka san bai yaushe ne, kamar hadari ne salar yake. Wata tara babu albashi. Sai NSP da suka zo, tun da suka zo ana biyan albashi, kuma albashin nan ya kamata ma yau 'yan Nijar mu yi alfahari mu ce mu akwai munahikai 'yan cikin gida da suka ce ba za mu yi sati 2 ba. Yau gashi nan wata 11 za mu shekara guda ana biyan albashi, ba a je an meka hannu ana bara wajen turawa ba. Abin alfahari ne. Kenan daga wannan ma ya kamata yau a ce yaucin mu zaman mu cikakku 'yan Nijar mu yi alfahari da shi, mu gwada ma wa'ansu. Saboda shi ne duk ɗan ƙasa, saboda tambayar da kamini na bisa ayyukan da zamu yi, duk 'yan ƙasa ya kamata yau su yi tsayin daka, mu zama tsintsiya madarminki ɗaya na kare hukumominmu na soji na Niger. Burkina haka suke kare su, kaman babu wanda zai zo ya taba su bai taka gawan mu ba. Wannan wai makiya gaya muku muke, babu wanda zai zo ya taba su bai taka gawan mu ba, kuma in Allah yarda mu za mu taka gawan shi. Wajen kare mutuncin su a kafofin, da kare mutuncin su a kafofin watsa labarai da wajen yanan gizo, da ma wai ka mai wai a mahalki ka yi tsammanin wai ka zo ka taba su ko wani abu. Wallahi bi iznillahi ta'ala na harko za mu yi addu'a mu tsine maka,
kuma na biyu za mu huto tsayin daka kace ka taba su za mu tika ma kashi. Me ake cewa wannan juyin halin tana bisa kwana ne mai talallabiya. Alhamdulillah mun samu magabata kamar su Thomas Sankara kamar su Kadafi wa'anda dan shi ne na ce maka waiwaye adon tahiya mun ga yanda wa'anga makiyan suka musu to sanadiyar wannan mu ba za mu yarda ba kuma gaya musu muke da munafikan cikin gida da na kasar waje in Allah yarda ba za mu yarda da wannan ba za mu kare su wannan juyin halin kamar yanda yar uwa ta faɗi yanzu in muka yarda ya kubce mu na Burkina da suka yarda Sankara ya kubce musu shekara 27 suka yi na bala'i na bone na wai ka ce ma baka iya hodi in ka hodi za a badda ka sai da Allah ya taimaka musu bayan shekara 27 Allah ya ji kukan su ya cece su aka nan dai ana nan haka nan har yau suka samu wanga Ibrahim kenan mu juyin halin ga namu na Niger da na iOS za mu kare shi na uku mun ce a canza yanayi ko an zaman fada daga yanzu wannan zaman fada na a daina shi damana ce za ta shigo dan karamin kasa kaman Benin kenan ga muna barazana bisa cimaka mu koma ga noma mu koma ga noman dawa wake rogo masara buhun siminti wannan in kace baka da hili ba dalili bane buhun siminti kana iya sa kasa da taki ciki kana iya noma rogo ciki yana yiwuwa ba abu bane da ya baye mu koma ga aiki ma'aikatan mu kullun ina hodi mu koma ga aiki don mu kwace incin kanmu me ake cewa ta ga fannin karatu da ma aƙidu irin na turawa da aka kamuna kamar yanzu ka diba tafiyar da lakwal ma tsari ne na nasara wanda ke sa tunaninmu ya canza ya zama mu yarda mu baƙaƙe ne ƙasa muke abinda nasara bai ba mu iya yi ya kamata tsarinmu na makarantu da malaman makarantu na jami'a su canza tunani su koma 'yan afirka bisa mi ake cewa bisa aƙidunmu mu komo ga aƙidu namu wani lokaci 'yan daudu aka so a ba su fili nan wurin muna so gwamnatin CNSP ta sa doka na duk wanda ya tallata irin waɗannan al'adun na batsa wallahi a mishi hukunci mummunan hukunci wadda ba za ta yi kyau ba abubuwa ne waɗanda tun yanzu ya kamata a shimfiɗa saboda 'yan siyasa mafi yawa karuwai ne da ka ba su kuɗi abinda ka ce su yi suke yi a lokacin 'yan siyasa aka so a kawo mana irin wannan tambilancin to irin wannan tambilancin yau ya kamata a ce mu yaƙe su saboda kadiba wannan juyin halin da taimakon malaman addinai Allah ya sa muka ci nasara kuma za mu ci nasara to dan shi ne mu yanzu a gadangada mu aikin da za mu yi za mu je gida-gida unguwa-unguwa lungu-lungu ƙauye-ƙauye masu gari masu unguwa malamai 'yan jarida 'yan horar hula 'yan baƙar hula sojawa 'yan hula kowa da kowa za mu je mu iske su mu zamna a yi zancen da Nijar kaɗe kan wani duk ɗan Nijar kin da zai ga wani ya zo yana so ya tozarta ma Nijar ya tona mai asiri duk wanda kuka gani da bai kaman ɗan ƙasa kuke tsammanin wanga bako ne kuma ya zo yana da wata manufa maza akwai lambobi 83 ko kuma 40 ko da aka bada na sojoji da na 'yan sanda ku tona musu asiri in akwai jagorori na hukumomi ko kuma na 'yan hura hula ku zo ku kawo karan waɗannan mutanen domin a tsaida saboda wannan juyin halin namu in Allah yarda dan Niger watar muke hira da wani muke cewa mun yi imani da Niger a lokacin kasan da kaman takalmi muke yan siyasa sun taka mu na ce mishi kwantar da hankalinka dan Niger yana kwana ana taka shi amma ran da ya tashi ya tsaye to ho kenan to in Allah yarda mun yi tsaye ne nan zuwa shekara 10 20 30 Niger sai kaga ta zama ƙasa na 5 ko na 4 ko na 2 ko na 3 ko na 1 a cikin duniya in Allah yarda Allah ya cika mana gurin malam magaji zancen irin tsarin da za ku yi na ayyukan da ya kamata a yi da a cimma gurin wannan tsari da za mu yi wannan duka kowa ya san shi duka wanda suke cikin kungiyoyi na namu mun tsaida mun ga gurin da muka dauka na fari na cewa za mu yi gogormaya ta kara diyaucin kasar Niger diyaucin Niger a ko ina menene diyaucin Niger ya zamanto cewa kamar yadda muka yi zancen nan ko wanga turawa da suka mallake mu su gane sun mallake mu wani lokaci kai lokaci ya kai wanda ya zamanto mu ma sai mu yi tafiya da kanmu na biyu talakawa wannan mu kama kamar yadda alkabir ya ce mu yi aiki na waye kai sosai
kadda mutum yau ya ga kamar dan ya sayi buhun shinkafa jika 20 ya zamanto mutane sai su raude shi su ce gwammajiya. Ƙarya ne, ya haƙuri, jika 20 ɗin nan ba komi, wallahi Allah za a ji daɗi, kana ji ko? Amma idan ya zamanto babu wannan aiki na waye kai, yau akwai mutanen da suke bi suna cewa a gwammajiya kun taɓa sayan shinkafa jika 20 wannan mulkin ba mu ga kan gadon shi, to ƙarya ne. Alhali shi wannan tsadar rayuwar yau duk duniya ne. Duk duniya ce. In ka lisa ma wasu ƙasashe sai ga na Nijar yana da rangwame. Najeriya kan zo ma tsada gare ta. Na uku ina kwatanta ma muna so hallau ba recommendation mace kamar bisa kan harkoki ne wanda na gani wanda ya zamanto tilas kwaldaf wannan ya kyautu ta sake kama jikinta 'yan ƙasa su gani a ƙas. Duk wata ma'aikata inda ya zamanto an yi cuta an yi handama ya kyautu 'yan ƙasa su gani a ƙas. In kuna so aikin da za mu yi kyau. Basko bai yiwuwa yadda na gaya ma jiya baka ko dala yau kai miliyardar ne, ƙarya ne, ina ka samu su, wani banki kake aiki. Don ya kyautu mu diba mu gani yadda ya kamata a tahiyar da aiko yana nan na ƙasar nan. A cikin sha'anin wayar da kai ɗin ba ku yi nazarin cewa ma'aikata na gwamnati su ma ya kamata a ce an wayar musu da kai su bar sata biro. A'a wannan ma'aikatan gwamnati tun akwai inspection ko ina fa ana yi. Na'am. Ana inspection ko ina kuma ya zamanto ba mazancen satar biro ba ne. Yau ma'aikacin gwamnati in ka ga ya zo ya zamana ya yi aikin gwamnati wani proje ne za shi wanda zai tafi mission ya samu wani abu. Amma idan ya yi aiki dan ƙasa bai yayi kuma ya zamanto cikin aikin ƙasa babu wani ajiya dutse. In baka ajiye dutse ba takardarka sai iska duk wannan ya kamata a duba shi. Tun ba yau bayan kwatanta musu takarda yau in ta zo ko ta trezor ce kai yanzu dan Allah da annabi ka diba ka gani ni wata irin ƙasa ce muke ci. Yau za a zo a yi ma takarda ta wani decree ko wani arete ko wani menene naka kai mushe ne kana ungurti sai ka taso ka zo minister da finance da takarda da arete ku arete na alhali ku da yawa akawa tukura ya zamanto an samu an yi regular situation ɗinka kai yanzu saboda Allah da annabi administration za ta yi haka nan takarda an huddo ta arete ne mutum 100 ne a ciki ko to mutanen nan 100 ai takarda ake ba da finance ko in guda ya kawo in aka aiko ai ba a can ba ngurta ka dauka ta takardar ana aka dauka ta ko dan ne ba a regulariser dan non mais c'est que soit ai aiki soit ba a aiki kenan ku kun tono ma kanku aiki kungiyoyin hararen na wayar da kai wallahi sai an tsaya an yi aiki kaga wannan zance da muke na noma zance da yake yi zancen noma sai ka zo ka tsaya ka waye ma mutane kai fa sosai farko noma baya zawa shi da kanshi kuma ka tabbata da cewa wani baya zawa ya sa ka zama wani abu ko a gidanka idan baka shirya iyalinka ba idan baka ba su galgadi ba idan baya yiwa ka zama wani abu to wallahi Allah mu tabbata da cewa wata ƙasa ba ta zawa ta raya Nijar. Nijar za ta rayu in mun yarda. In 'yan ɗiyanta sun ce za su yi noma an waye musu kai an kwatanta duk ƙasar duniya duk ƙasashen duniya yau ka ɗauka Amurka yau ka ɗauka shin miliyar guda da wani abu 'yan miliyar guda da wani abu yau ka duka da suka ci gaba noma suka sa a gaba sai da suka yi noma sai da suka wahalta mai mu kawai ya zamanto a ce muna nan muna zamne turawa su ka kuɗi musata me beni ya zamanto shine cin gaba wannan ba cin gaba bane. To madam Aji daga cikin ire-iren waɗannan manuhohin da kuma tsare-tsaren ayyukan da kun yi me kuka ga yafi dacewa wanda za a iya tsara ma sanda ko a mai da hankali saboda cimma gurin? Kafin ba da amsa ga wannan tambayar taku ina so in kwatanta ma sauran 'yan Nijar da watakila ba su sani ba ba daga Benin ba ita ba take ciyar da mu abinci kada hankalinsu ya tashi ko dan an ce an rihe frontier hanya ce kawai ta bi sun rufe kuma a jiya ma president in commerce yana gai wannan hanya ba a buɗe ta shekara 30 sai in ranar da gwamnati ya ce su ɗauko kaya ta nan sannan za su bi ta hanyar nan kenan ba wannan abu bane ba wani abin tada hankali bane kawai dai hanya ce kuma turawa sun rihe ta to shikenan
kuma gara a rahe ta wannan hanya su sojawa ne suna da ilimin yaƙi kenan in sun ce wanda baka da ilimin yaƙi kada ka shiga cikin wannan domin ka tsaya inda ka iya yawa na biyu kuma abu ne alaji a Nijar kin wannan in an yi abun alheri ba a gai in kuka ji ana ihu bai ba kyau yanzu saboda Allah grand irrigation ina wai cikin fannin inda ake cewa ba a yi ba aiki ko daga nan zauwa yanzu ba a yi ba aikin komai me ake nan ana yi su ba su gane ba ko kuma shika 20 shinkafa kaza dan saboda a dau mataki akan wannan an fudda kuɗi an sa a cikin grand irrigation noma babba gandari kuma an fara a difa ana ta yi su wanda ake ma ana yi su ba su huta ba suka gayi suna yi an gayi a television in ba a yi ba ana iya gayi to in an yin ku fito ku gayi kuma abu muhimmin da wata da rahoton Eddie da ta zo nan Yami wajen wani seminar muka haɗu ta ce matasa sun samu aiki na yi alfahari sosai tunda akwai wanda shi bai bala kwal ba zai taɓa samun aikin biro ba amma ya samu gandari kenan ba sai ya je wani wuri ne ma ba libi a wulakantar da shi ko dan ta kasa gaban ya je can ana wulakantar da shi duk bai taso ba kenan wannan sai na tana aiki general Tani ya ce a cikin haɗuwar da aka yi da mu yan farafula ba za su zo suna tunda ba siyasa ba ce mun yi kaza na ba kamfani ba ya zo yi ya zo ya taimaka ma ƙasa ne kuma alhaji akwai wani abu bawan Allah nan kamar bai dace ba mutum ya ce ya kawo suka gare shi ko kuma ga waɗansu makaraban shi dan me yasa in wa nema yake so yi saboda Allah malata in Faransa da Amerika bata ishe shi ba ya tattara kayan shi ya koma wannan garin da kowa yake son zuwa na Laraba mi sunan shi wannan ba Dubai banda Dubai inda wannan dan balon yake menene sunan shi a'a ita sai ya tattara da su da duk wanda ya yi saura su ta yi zaman su sha su kwanciyar hankali suna kallon Nijar tana cikin wahala to in kana neman patriot na kirki na farko ba da ina mata soja ba wallahi FDS ne me yasa wai ka a ce na yi son kai me yasa mutanen wannan ne kafin a ce an shiga cikin wannan wuya su sun shi masu na shan wuya kuma alhaji muhammin abu da nake so mutane 'yan Nijar saura su gane sai da aka kashe mutum 100 a Ilde Karamga ina tuni a Inates haka nan fiye da 100 aka zo shi na Godor aka kashe mutane wallahi alhaji bai sa aka rihe ba postikin an kashe 100 sun je sun yi ramfulasan su a saman post wannan muhimmin abu ne ba sai tsoron mutuwa dan mi in an tambayi soja sai ya ce ko soja karami ka tambaya me yasa kai bassa bari a kashe wannan ya isa haka nan in muka bar ku muka saki frontier muka saki this post ya ce sai a zo a kama iyayenmu da matanmu su zamanto ya bayi dan kishin kasa suke sadakar da kansu alhaji kuna tuni ba a jima ba hanyar filin giyan nan an kama soja sai da suka yi bidiyo yan ta'addadan bakin ciki wannan foto ban na manta shi bidiyo wannan ya iya bata min rai mazaje an dame musu hannu suna zaune ba kuka ba motsi suka zauna an tan aka yanka su kowa ya gani bai hana ba soje ya bai sa ba soje ya ji tsoro ya ja baya mu yanzu civil saboda shinkawa jikka 20 sai mu ce mun huta bayan sai NSP kenan soje ɗaya ne a patriot na kirki a Niger ko dan har kula da ya fito ya ce zai yi yaki dan saboda wannan tahiyar da aka kawo a tahiya da ta shi yasa muka ce bari wannan tahiya a kawo wayar da kai in ba su gane ba a tunatar da su su ma haƙin su ne da haƙi ne da ya rataye da dan ƙasa kai liberté ba a ba mutum ita neman ta ne kake da ƙarhi da kwato ta ake ballanta na mutum ya samu ire-ire irin mutanen da suka saba da ci bisa kan ƙasar mu shine yasa tsari na farko muka ce wannan somin taɓi ne za a yi babban taron gangami a ranar juma'a idan Allah nuna gobe idan Allah ya kai mu a bakin karhe 12 na rana dan ba dan komai ba na farko shine dan saboda a tara mutane a nuna mu waɗannan yan bakin ciki yan keta masu neman su cutar da mu da muna nan tare kuma suka ce wai mun gaji mu ba za mu gaji ba dan saboda mu cetar da ƙasar mu ba za mu taba gajiya ba da ciya ga wannan ƙasa ta mu ta Niger inda ta shiga kin nan ba wanda zai maido mu baya sannan kuma banda ya mai muna so mu huce har wannan duka abun da ya fara ne so min tabi ne gobe idan Allah ya kai mu gobe ne za a tabbatar da wannan yekuwar za a yi babban taron gangami akan haka yana ɗaya daga cikin wato ayyukan da aka tsara banda shi me kuka ga yafi dacewa a ce an runguma ga dangadam a cimma wannan burin to masha Allah kahin ake kaiwa magana ta taron gobe
to yana da kyau ina so in dan tunatarwa surtu ga samarin Niger kuma banda su ga al'ummar Niger duk inda aka yi zancen incin kai to an san akwai sacrifice akwai wahala a ƙara daure a daure abin nan in yayi shi ko kin mu da diyan mu ne za su ji daɗin shi to zai in dawo bisa zancen menene kamata a yi menene kamata a yi yau ya kai wata 2 inda kungiyoyi wanda suke cikin wannan tsari na Selle Niger Quant mun kai wata 2 inda ma'ilmanta wanda suke cikin kungiyoyi wannan suka hudo abin da ake kira da shi projet sai un program wanda yake tahe bisa tahiya ce wadda daga nan mun tahi sai radda muka ga mun shiga cikin irin incin da muke so to cikin shi in kuka doka akwai kuduri da yawa wanda suna da akwai abubuwa wanda suke na waye kai na dan adam na sauya na horo tunani na yanzu a tusa ma dan adam san kasa duka akwai su cikin irin wannan abun wanda nan zuwa ko gobe a wurin taron zamu dan kwallara ma mutane su gani to kuma an kuka doka kamar yanzu shi taron na gobe ma na gobe juma'a Allah ya gwada mana kamar kira ne miki saboda duk abin da za a yi kasar da ce ake dalilin kasar ce ake in kuka doka abubuwa kamar su Alhaji Alkabir su duka abokan aiki na sun hudi irin abubuwan da yasa ake yi da turanci ake ce musu selil dormant kamar su tura kwanakin nan da wani tsada abinci da komi da ake yi duk dan a da gashiyar da mu ne suna tura karnukan horata su suna zancen ko ina to ka kamar kuma akwai dan bayani da wani ke so in yi kamar da Hajiya ta dan dago shi bisa zancen abincin ma da kanshi jiya an yi wani taro inda hadda yan kaso suka hallara suke cewa ku yan harara kula ya kamata bayan taron naku da yake ma wani kudiri ne adda ko shi ma cikin tahe mu za mu yi zama da su kuma za mu kiri gwamnati hadda shi a yi zama a ga wai shi wannan abincin da ake hudi a can inda muke ɗauko shi nawa yake kamo mana har zuwa nan duk da a samu sauki jiya an fara wannan tattauna kuma insha Allah za a ci gaba da ita to ma da lankaran san cewa lokacin da aka yi mana tun da zuwa kago shi yana ta ce mana lokaci yayi sai mu shawara ta karshe kasancewa gobe za a yi gayyata ce gobe juma'a in Allah yarda da ka je ka yi sallaka ta juma'a ko kin je kin yi sallaki ta juma'a kake biya gida da tafinki ki zo a nan babban hilin abin ga taron gangami bakin assembly wato place de la concertation kenan za mu yi babban taron gangami can wurin saboda mu gwada ma duniya da makiya da mu 'yan Nijar ba mu gashi ba kuma hukumomin mu muna bayan su kuma mu gaya musu da duk wanda ya ce ko a wasa ko ya sha barasar shi ta nuno mishi ya zo ya ce wai zai zo ya sha Niger to 'yan Niger suna na zancen ƙasa ne kuma zancen ƙasa uku ne ƙasashen ga uku namu Mali Burkina da Niger ya kamata mu kama domin mu hudda Afirka daga cikin wannan bauta da take kuma wannan bayyi sai an yi tsayuwar da za a yi an yi wahala amma Allah da kanshi ya ce fa inna ma'al usri yusra bayan wahala sai daɗi kuma Allah sai ya ƙara maimaita shi ya ce bayan wahala sai daɗi kenan dan kakka bari ne Allah ya maimaita shi har sau biyu mu tashi mu dage mu wahalan in Allah yarda daɗi zai zo bayan wannan amin ya rabbi malam magaji yawa kamar yadda ya hodi ni ma kira ne zan yi kira duka ga 'yan ƙasa wanda suke nan Niamey tunda wannan abin ba nan Niamey bane kadai ana yin shi a kowace region ana yin shi a kowane departement haduwa wannan ta gobe don ka kira muke da 'yan ƙasa duk kowa da kowa don Allah don annabi mutane su halarta su zo su ji abin da za a faɗa kuma mu haɗa danƙon zumunci tsakaninmu na fari na biyu ina kira da duk abokanmu 'yan farar hula wanda ya zamanto suna cikin nan bisa cikin nan wannan abu da aka kirkiro shi ba a ce ba na wane da wane ne na 'yan farar hula ne na Nijar gaba daya mu ko 'yan farar hula na Nijar gaba daya a tsakaninmu babu wani gaba babu wani tsegumi babu wani menene duk wanda ya zo ya shiga gaba zai yi abu na Allah da annabi za mu bi shi na uku muna kira ga su wannan sojawa kamar yadda abin nan da muka kaje dai duka bayaninmu mun yi zancen tsaro wallahi Allah harkar tsaro ta cinye mu mutuwa a ƙwarya in ina ne in mine ne kai in alhudu ne za a kawo bisa kan tsaro wallahi a kawo shi parce ni abin da ya ƙara sa ni
ya ƙara bani ƙwarin gwiwa wannan haraka da nake ji an ce a wajen jalaji an yanka mutum an yanka an kama mutum an yanka wallahi Allah shi ya sa na bi wannan na samu haƙi da cewa sai NSP wannan idan za su yi kwamba ɗin nan Allah ya taimake mu Allah ba su sa'a Allah hudda kasar mu daga cikin ya na kayi amin ya rabbi amin ya rabbi madam aji to shawara karshe shawara ta karshe kira ne kamar yadda yan uwana suka yi musamman ma zuwa ga mata dan wannan tahiyar gwagwarmaya da aka faro ta tun leven CJ da mu mata ake yin ta kuma ba mu fasa ba kuma muna ci gaba fatan dai muke Allah ba mu shirkiri mai albarka kira zuwa ga mata duka na Zandar na Maradi na Agadas na Tawa na Doso na Tilaberi da nan Yamai da kewayenta musamman ma a nan Yamai su fito ta bibi gobe tunda duk cikin department ana yi cikin region duka ana yi kaman yanda malam magashi ya gai duka ana yi gobe mu a nan Yamai a nan ramfuwan assembly a bakin karhe 12 na rana insha Allah za a fara insha Allah don kira ga duka mutanen Nijar mata nan za a yi sallar juma'a sai a ci gaba nan za a yi sallar juma'a a yi meeting sannan a yi asar kuma a koma a yi alkunut dan dai a aika ma waɗancan misal makiyan na mata musamman ma waɗanda aka ma alfarma a cikin mata sun yi tambaya sun roƙa kuma an musu ina so gobe ya kasance sun malimka maza me yasa mata enseignant ina kira gare su ba su yi declaration tare merci ma ba amma muna so a meeting kin nan mu gansu sun fito da pipi dan saboda sun yi tambaya suka ce suna wahala su je su dawo lakwal ko ba azumi an fudda musu 14h ku sabka midi 30 an sabka midi kenan su sun san da sun taba zuwa association islamic suka kai kukansu aka zo kuma ba a association ta kawo kukansu a gwamnati kuma ba a shurare su ba amma a wannan gwamnatin mai daraja kuma mai musulunci mai jin tausayin mutanenta ta dauki matakin ta kawo musu sauki mata 14 kin sabka kenan kina da damar ki kula da gidanki yi muna so su gwada ma su nuna sun ji daɗi sannan kuma su kawo su ma jin goyon bayan su da tafiyar nan da ake yi sosai kan mata su tsaya baya sai ki shiga ki wadda addini ya yarda da ita ki fito gwagwarmaya ce ake yi da ana son maza da mata duk su fito assalamu alaikum Allah ya kai mu amin malam Idi to kamar yadda kowa ya kira ni ma kira ne niki muna kira ga al'umman Nijar gaba daya su hutu gobe zuwa midi akwai a hutu wurin taro bakin assembly kamar yadda kowa ya faɗi kuma kira na yadda duka dai sun yi bayani bisa kiran namu na gobe mene kiran da nake ina kira ga magabatan mu sojawa a ci gaba kuma da haƙuri da mu irin zancen da mutane suke hudi kuma Allah kare su bisa ayyukan da suke. Amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To madalla masu kallon mu da sauraron mu kamar yadda kuka ji muka tattauna akan wannan sabuwar yekuwa da kungiyoyin hararen hula na kasar mu Nijar baki daya suka bullo da ita wacce idan Allah ya kai mu gobe Juma'a daidai karfe 12 za a taru a nan bakin assembly a nan babban birnin Yamai a cikin jihohi da kuma gundumomi ga baki daya an tsatsara irin waɗannan tarurruka waɗanda za a yi kenan kira ne na musamman ga 'yan ƙasa da su fito su karɓi wannan kira su zo su ji irin bayanan da za a yi sannan kuma bayan shi irin zagayen da za a yi a cikin ƙasa a garuruwa daban-daban a lungu-lungu a kasuwanni a wuraren taruwar jama'a ko wuraren hira da sauransu za a ci gaba da wayar da kan 'yan ƙasa saboda kowane ɗan ƙasa ya laƙanci mi ake nuhi ina aka dosa kuma mi ya kamata ya kawo a matsayinsa na ɗan ƙasa na gudunmawa saboda Nijar ta samu cikakken 'yanci kuma saboda haƙƙin Nijar a samu a ƙwato shi daga hannuwa alzalumai a kare Nijar a kare martabar Nijar sannan a ci gaba da gudanar da ayyuka daban-daban na bubugo da arziki karuwar al'umma da dai sauransu dangance da haka ne muka kawo karshen wannan sanarwa ta yau sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda za mu sake saduwa da ku a wata muhawara ta daban tare da waɗansu 'yan ƙasa kuma da za mu gayyato saboda mu ci gaba da wannan gugurmaya har lokacin da za a cimma gaci in Allah maɗaukakin sarki ya kama muna assalamu alaikum.